wayo wayo na yi karo da abin tausayi, zuciyata ta kaɗi na gaza motsa jini sosai. A jihar Borno, jama'ar Borno, a cikin Borno, jama'ar Maiduguri, Yarwa muke magana Borno. To assalamu alaikum al'ummar duniya gaba daya, muna ƙara jajantawa muna fatan Allah ya takaita kuma Allah ya mai da alkhairi. Ina kira ga masoya na duniya gaba daya, wannan waka mai taken al'ummar Borno ko kuma al'ummar Yarwa za mu sake ta yau da karfe 8 na dare insha Allah a YouTube channel ina mai suna Dauda Kahutu Rarara da kuma YouTube din Aisha Humaira TV. In Allah yarda karfe 8 na daren yau za ku same ta. Bidiyon wannan waka za ku ga abun al'ajabi da kuma abubuwa na tausayawa. Muna fatan duk wanda yake da niyyar taimakawa ya taimaka wa mutanen Borno ko da addu'a ne. Na gode.